الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأصلي وأسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين أرسله الله تعالى رحمة للعالمين صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يوم عشرين تقف لا رباكينا عشرين تقف قوتا قوما ملالية دبوبيو دا عشرين ديري يوم وافقا دا شاقع قوتا ربيع الأول قوتا أكو injira dubu daya da dari hudu da arba'in da biyu za mu ci gaba da karatunmu da muke dugganar Laraba wanda muka sa masa suna Al-Qur'ani a bahangan hadisai wanda wannan ina ga shine rami da 13 ma 14 idan satin can bamu yi karatu wajen sati biyu ma ko wancan sati karatunmu da muka yi na karshe mun duba wata aya wacce aka ce wannan ayar kawai akan Abubakar ta sauka ko amma wace aya ce ma muka yi a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sayujannabuha al-jidda alladhi yuti ma lahu yatazakka wato wannan al-atqadin an ce wai tabbas wannan al-atqadin kawai sayyidina Abubakar take nufi saboda haka a wannan zamani babu wani al-atqa da zai iya tsayar da cewa la za wallahi har akai amfani da rawu mun yi magana sun ce shi wannan siga ta al-atqa siga ce ta af'al at-tafdhil wannan har muka misalin ta ko kamar muka ce tola toilet ko ita wannan kalma ta toilet din ita take bada ma'anar af'al at-tafdhil ala rabbi wanda sun ce al'in da ke jikinta ba mausula ba ce ba ma'arifa ba ce saboda haka tana bada ma'anar ahadiyya saboda haka shi ne kadai al'atka har wannan zamani da za a zo babu wani al'atka kuma karatun namu har ya kai mu ga magana akan abubuwan saukan al-Qur'ani gaba ɗaya ma ko har muka ji wa malamai wai sun yi sabani kan maya al-Qur'ani ya sauka shin wannan alqur'ani yadda ake karanta shi yanzu kamar yadda malam ya ce wa sayyidannabu hal atqa haka Allah ya saukar da shi da ma'anarsa da lafazinsa wasu suka ce eh haka ne wasu suka ce kuma a ba haka bane shi kawai malaika jibrilu ne yazo ya sa ma'anar wa annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kuma annabi shine ya fade shi yanzu kalmar alqur'ani nan da muke fada kalmomin annabi ne ba kalmomin Allah kawai ma'anar ce ta Allah mun sai ga kawai ma'anar bayan an ce kowane ya rafi yana da manoni sun fi girman jabalul kaf wasu kuma suka ce a ai ma shi Allah kawai ma'anan ya sa malaiku malaiku ne suke iya faɗan shi da larabci dan da larabci suke magana shikenan sai har kawai suka kawo mana Qur'ani a matsayin haka bayan kuma duka fa wannan an bar Allah ne domin shi Allah in akwai ayoyi da yawa da Allah ya ce shi littafin da larabci ya saukar da shi arba qur'anan arabiyyan ghayri dhi wajhin la'allahum yattaqun abun karantawa ne da larabci haka Allah ya saukar da shi inna anzalnahu qur'anan arabiyyan hawani waje ko la'allahum inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allahum yattaqun Allah ya ce mun saukar da shi a hakan sannan da ka ganshi abun karantawa kuma da larabci wai amma an tafi can ana kokuwa wai malamai suna sabani wannan shi ne farhamar ko sabanin malamai rahamar to haka har muka zo inda aka ce juwaini ya ce a cikin wahayin nan na alqur'ani akwai wanda shi na Allah ne yadda Allah ya fade shi ba a canje shi akwai wanda kuma in Allah ya ce malaika jibrilu zai ka fadi kaza sai malaikan ya zo fada da lafazinsa shi ma annabin ya yi mutane bayani da irin lafazinsa su ma masu rawaya su rawaito mana da irin lafazinsu a ce wai duk ma'ana da yake so a yi sa wannan abun sai hadisi ake samun shi kuma da ake maganan wahayi domin a nan wai da aka zo ina ga karatun da muka yi na karshe shi ne da aka ce wai inda Imam Suyuti yake cewa ba karra aitu an salafi ma ya abudu kalaba al-Juwayri wa akhraja ibn abi hatim min tariqi wa qayl
عن الظهور أنه سئل عن الوحي فقال الوحي ما يوحي الله إلى نبي من الأنبياء وأنت بيشي ابن أبي هاتم cewa menene wahayi sai yace wahayi shine duk abin da Allah yake yin sa yake yin wahayin sa zuwa ga annabawan sa fa yusabbituhu fi qulubihi fa yatakallamu bihi wa yaktubuhu wa huwa kalamun lahi sai aka cewa wa minhu ma la yatakallamu bihi a cikin wahayin wai wa minhu ma la yatakallamu sai dai ga ma'anar wahayi sai yace wa minhu sai kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ayar nan ta kul ayyu shay'in akbaru shahada qul ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun bayni wa baynakum wa uhiya ilayya hadha alqur'ana li unzirakum bihi wa man balagha sai ce wa uhiya ilayya hadha alqur'ana wa uhiya an yuwahi ilayya zuwa gare ni kaman ka ce masa me aka baka wa yin sai ce hadha alqur'ana hadda ishara hadha alqur'ana wannan alqur'ani ka ga kaman wannan idan ka garo ai za ka samu nanu na qussu alayka ahsana alqasati bima awhayna ilayka hadha alquran haguri kali magana Allah shi kuma Allah yace bima awhayna ilayka hadhal shi ma yace wa uhiya ilayya hadhal to kuma me kake niwa to wani wayin kuma kake so ka ga mun yana waje an yi magana kuma ka ce ba sa jin larabci ai kai ba ka mai jin larabci ka zo ka mana bayanin hadal wahai hadal qur'an ai ba su san fansara ba ba sa jin sai ka mai jin larabci ka zo ka samar mana wani gwaji ka zo ka samar mana inda wani wahayi zai zauna a cikin wannan aya ka samar da wajen sai mu gani sai mu karba kuma za ka iya ba kuma sai ka bar mu bi ko duk da haka malamai ba su haƙura ba rashin haƙurin shi ya jawo aka ce wai shi kansa wahayin hadisi ya kawo mana kaifiya yadda wahayin ma yake zuwa annabi wai ta yaya wahayin yake zuwa annabi kamar haka ne fa kwanaki na wani karatu sai ban sani ba ko malamai wata kila su za su iya ba mu amsa malaman hadisai su suke karantawa da tarihi mutumin ma ba musulmi ba ne yana tumar musulmai ne sai ke ce musu an ce a musulunci wannan ina narrating din maganar sa ne na san kuma za ka ji sai ka nema wa kanka mafita ya ce an ce lokacin da shekarar da aka ce mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ya rasu ya bar duniya a shekarar aka haifi hamza wanda aka ce babban annabi wanda aka ce a yakin hudu an wannan hamzan a shekarar aka yi hamza sa'annan kuma aka zaka ce tsakanin hamzan nan da annabi sallallahu alaihi wasallam shekara huɗu ba wannan ne matsala da yake so isar maka ba to idan annabi to ana zama da ciki ne har na tsawon shekara huɗu ka gane ke su an ce mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati a shekarar da aka haifi sayyiduna hamza to shi kuma sai da hamzan nan an ce ya girmi annabi da shekara hudu to mahaifiyar annabi zama ta yi da cikin annabin har na tsawon shekara hudu haka daga bayani to dama wannan abu ne na fagen malaman su ne dama wanda suka ɗauko wannan abubuwan suka ce sai ka san su addinin ka zai sai muka bar su amsa fagen su to ban sani ba amma na san sun ji ne za su kuma su amsa in sha Allah za su amsa za su gaya mana shekarun duka muna jira za mu ji labari to duk da haka anan ma sai suka ce kufunun fi dhikril ulama hil wahyi kayfiyat wato yadda malamai suka ce wahayi yana da kai yadda ma ake saukar da wahayi wai na farko ayatiyahul maliku ha sorry afwan al malaku ayatiyahul malaku fi mithli silsilatil jarfi kama fi sahihil bukhari hadisi na biyu a sahihil bukhari annabi ya ce wai idan za ka masa wayi wai ji zai malaika zai zo masa ya ringa masa wani sauki kamar ana karan kararrawa wai silsilatil jarfi yadda ka san kana karan kararrawa kilan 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 wai haka yake jin wayo haka wahayin yake zuwa masa
kuma na Buhari ya ce wai ko a cikin sanki da Aisha take bayani hadisi da bin Abubakar kagalin da Aisha take cewa ba ga gaira ta zuba kuma annabi ya ce wannan wahayi ya fi komai wahala a wajen sa yazo masa da wannan wahala ake sha wai kalan yadda ka san kidan wai karanawa silsilatul jinsi karan karanawa haka yake zuwa a dire wai haka wahayi yake zuwa ne a muslim ba za ka samu wannan bayani hadisi na 2059 a sunan ahmad za ka same shi 26,198 wa fi musnad ahmad a dai musnad ahmad din a hadisi na 771 an ce an abdullahi bin umar ya ce sa'altu nabiyya na tambayi annabi hal tuhissu bil wahyi ya kake jin wahyi fa qala sai ya ce asma'u salasila ina jin karan kararrawa ne kuma as kutu sannan sai in yi shiru inda zalika idan naji wannan karan kararrawan ya fara karawa to na san wahyi ne kuma min marratin tun daga nan babu wani lokaci yuha ilayya da ake min wahyi illa banantu anna nafsi tuqbadu sai nayi zaton za a dauki raina ne saboda kamar bala'i baha wa anzalna alayka alquran litashqa aram sahe ma anzalna alayka alquran litashqa kadifa illa tadhkiratan liman yakhsha kabudi sai Allah ya ce mu sokar maka da alqurani nan bali tashqa dan ka shawa dan ka wahala ka samu shakawa ka tafi babu shi da saukar sa da zuwan qurani gaba daya babu shakawa cikin lamarin qurani to sai gashi in wahayi zai zo masa tun daga ranar duk lokacin da wahayi zai zo masa saboda abar bayani ne yake ji sai kamar ransa zai fita har shi yasa ma ina ga aka ce aka shake shi hatta balagamin din zuhud sai da ya kai makura har ya kusa zuwa ko ya zuwa ma sannan sai a sake shi sai a ce ikra wai ikra ko wannan shine salo na daya ko hanya ta daya wai da wahayi yake zuwa hanya ta biyu aka ce an yankusa fi rawihi alkalam nafsan wa kama qala sallallahu alaihi wasallam wai haka kawai sai ka kamar yanzu nan ka ji an tsin kawo maka ko an murgo maka wata magana a cikin tunaninka da fahimtar ka da zuciyarka to wai haka kawai zai ji an murga maka wata wani lokacin mai wai wannan ma hadisi ba amma wannan ina ga hadisi dan hadisi ya fara haka domin an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudusi nafasa fi ruhi anna nafsan lan tamut hatta tastakmila rizqaha ala fattakullaha wa ajmalu fi talab wai kaman wannan hadisin ya ce wai wata rana yana bala kawai sai ji wai mala'ika jibrilu ya dan murgo masa a cikin tunanin sa fi balihi kenan fi ra'yi ai fi balihi wato wai cewa babu wata rai da za ta mutu ba sai ce ta gama cin arzikin ta saboda haka ku ji tsoron Allah ku kyautata wajen nema a hadisi to haka hadisi yake zuwa masa wai wannan din wai yana daga cikin hanyoyin wahayi ko ka Allah ya gaya maka haka domin shi kansa annabin fa Allah ya ce masa ma kunta tadri man kitabu wala al-iman ma kuma kunta tadri man kitabu wala al-iman walakin ja'allahu nuran hadi bihi man nasha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim Allah ya ce shi ma da sanya alqur'ani yake ba ma sanya imani yake ba ko Allah ne gara ma zafin shi ba shi kai kuma ka zo ka ce wai har kana jerowa za a soke masa wahayi sai kaza ya faru kaza ya faru kaza ya faru hadda kai fiya ta wahayi kuma ya nuna maka wata Qur'ani fa babu kuma sai ka rasa wannan din wannan hadisi din wani Qur'ani wani aya take fassarawa nauku wai an yi a ci fi suratin rajuli wai mala'ikan sai zo masa a suran mutum fulkallimahu sai masa magana kama fi sahihi hakan ya zo a sahihul bukhari cewa wa ahyanan yatamassalu li almalaku rajulun ko rajulan fa yukallimuni fa ayi ma yaqulu albukhari hadisi ne wa wata rana malaika jibril ko malaku zai zo masa a sifan mutum ya masa magana shi kuma sai kawai riki abin da mutum ya gaya masa kuma akwai shi a hadisi ne kaman ta dilaman da aka yi wasan kwaikwayon da aka yi hannun wanda aka shawo wani malami ya bada fatawar cewa wasan kwaikwayon ya halatta wa yan kaniwood a Kano eh hadisin da aka ce wani mutum eh ibtala alaina rajulun shadidul bayad al-siyabi shadidul sa'ir al-shari la yura alayhi atharu as-safari wa la ya'rifuhu minna ahadu hatta da nasa inda suke tsayi fasa da rukuma tayi hilaru duk wannan hadisin sai ya ce wai wakala ya akbirni anil islam
أخبرني عن الإيمان، أخبرني عن الساعة، أخبرني عن إماراتها. سيدا أكجمع دليل تبي، سي بايعني تبي، سي يجمعني شيء كلي عمر، شيء أنني بجينا. إيش هو سيا عمر؟ أتدري عمر السائل؟ كاسم ما يدوي وانا تنبوي. عمر إيش؟ أي الله ورسوله. سيجتوه إنه جبريل. جبريل. أتاكم ليعلمكم دينه. يا عمر يا مكان دينه. Eh, apa sampai? Tahu tak? Kau ni apa sampai kau? Dengar kau yang aku cakap ni apa? Alai. Kau kata nama lagi, kau nak potong hati kita cuma sekarang. Tuh yang aku ini. Kau nak kau isi lagi kamu kau hanya yang wahai. Yang tu wahai yang wahai. Kau asal kan? Number four. Ayuhkan lima Allah imma fil yakbaji. Kau Allah masa makan apa? Kita baki. Al fil yakbaji lagi. Ina mun san yuwa bacci yake bako Allah ya masa magana kamar fi lailatul isra'i kamar adaran isra'i kaji bai ce bai ce lailatul mi'raj sai ce fi lailatul isra'i saboda ya san babu mi'raj Allah sai fi lailatul isra'i amma yana nufin wai a can sama ne wai Allah wai sai magana da Annabi ya kadatar a filin Allah yana kallon sa ido da ido ba mun farki ba shi kuma Allah ya ce ما كان لبشر ان يكلمه الله الا وهيا نوم وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحي بابنه ما يشاء كابوري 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 ما كان لبشر ان يكلمه الله الا وهيا سيدي وهيا ko cikin barcin ka kuma ne menene mun ga annabi ibrahim alayhi salam wanda yace inni arashil malaika annu kuma Allah yace masa kar saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin aw min wara'i hijabin ko kuma bayan sari ba kai saka ganshi ba akwai shabaki annabi musa da yace me yace masa ba qala rabbi arini anzur ilayka qala rabbi arini anzur ilayka قال لم تريني ولكن امت الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تريني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وقال موسى صعقا فلما افاق قال اني سبحانك اني قال سبحان لا يصدق فيك لا اوشك kai so inda nake son zuwa arama na kusa da kai almuhim ba a iya ganin Allah sai min wara hijabi domin annabi Musa kalimul lahi wanda shi yake cewa kallama Allah Musa ta kalima kalimul lahi wa awhayna ilayka kama awhayna ila muhim walladina min ba'di wa awhayna ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa ya'quba wa nasbani wa isa wa yunus wa harun wa sulayman wa atayna dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama allahu musa taklima Allah yayi magana da shi amma shi ma min wara'i hijabi sai aka ce shi annabi a sai da aka kai shi fadar Allah ka je fadar Allah to zai cire ma aka ce tattako da shi ko ya so ya cire aka ce tattako da shi to daga nan dan dariqa ya faru domin shi dan dariqa shi ne a da'awar sa yake bin wato mazhabar sa ta tauhidi yake bin ashaira ɗan ashaira za su ce maka jama'atul ashaira wanda su suka saba sabanin su kenan da sunan ahlus sunna wanda asali asha'irin su ne ma masu da'awar ahlus sunna din bayan Ahmad bin Hanbal ya asasa kungiyar ta su ɗan asha'ira su zo suka aura bayan asha'ira aka zo kai Hanabila magoya bayan Ahmad bin Hanbal ne amma da tsanani suka zo abubuwan da yi aka zo kai su wannan Ibn Taymiyyah din bayan Ibn Taymiyyah ta fi aka zo ta ƙara ƙarfi ahlus sunna ta kafu ta ƙarfafa a hayyar Abdul Wahhab wanda shi zai yake ce musu wahabiyawa to wannan asha'ira din kun ce Allah bai da waje lama bai da waje sun yadda duka zaka ji sun ce maka shi Allah bai da waje kafin a gan shi ba za ka ce ga inda yake ba ba za ka ce kaza ba bai da waje shi saman mene kafin a yi waje kafin samuwa kafin kaza sai ya gama duka wannan
sai kuma yazo daga fidika ya ce maka ai a lokacin da iradi annabi ya je saman bakwai ya je har banan Allah sun ga Allah har ana summa da dan fata da Allah mu fada ya rushe ya ce Allah bai da waje ba kai sai ka ce ga wajen sama amma kuma daga baya ya yadda wai ya je saman bakwai sun da Allah a fadar sa har zai ce takalli ba ka ce ai ta kore shi to sai ya dawo bayan ya gama fada yana cewa wayancin mujassama suna cin musu mujassama suna cewa yana lusun na musamman masu dawar sunna irin wannan sunna da muka sani sawa'un kai dan salafiya ne ko dan izala ne kai suka ce musu mujassama wai suna jinkintar suna yi wa Allah jiki domin su suka ce maka Allah sun yadda da hadisin da yake cewa Allah ya ce zai sauko sama ta daya da daddare ko ya ce ina mai roƙo na in masa to sun yadda Allah yana da wajen zama za su ce maka a amintu man fi sama'i ko Allah yana sama sai su ce to sun jinkintar da Allah sun nuna Allah shi kamar jiki ne saboda haka wannan ba su iya ba su san tauhidi ba shi ma ya gama cewa Allah bai da waje bai da kaza kuma ya kuma daga ba musamman gobe da ake ce maulidi zai daga fikika ya ce maka annabi yayi miraji ya je farar Allah ya taka da takalli Allah ya ce masa zo da har suka yi magana to ba koma je ne ba kai ma kai yana da wajen kenan idan annabi ya je ne yake akwai wajen kenan kuma da baka ce Allah yana ko ina amma kuma kai ta yi ne kai ma kuma ka koma ka ce wancan mujar sama da masu dinkin shafaki ai in ka bar Qur'ani kana cikin shafaki kana cikin rudu to sai aka ce wai wani lokacin wai sai Allah zai magana da shi ido da ido kamar yadda ya faru da ke yana rawayo shi Imam Sudi sai ce fi lailati al-Isra'i a daren Isra'i da ce ne radin ai ya san babu ya je sama da wane ne yazo wane ne Jibrilu ne wane ne a tare da kai Muhammadu ne an tura masa yazo ne ya tura wasu yanzu ne sai an kwanta su kofar ne sannan sai a ce an tura masu yanzu ne eh sai nan sai a buɗe kofar sai su shiga sai ka yi wasu tafi tafi da kus wanda ya ji tsoro alaiki a kansa ko ta wasu aukin naumi ko kuma lokacin wai Allah ya masa magana a cikin bacci wancan fili ya kasa shi ne kamar na lairar Isra'ila aukin ya kasa naumi kuma shi ne wai a cikin bacci kamar fi hadisin Mu'az cewa wai atani rabbi fa qala fi ma yastasu min farawl ala da dai duk sauran hadisan da ake cewa wai mene hadisul qudusi ko wanda ake cewa Allah ne yake ga annabin sa da shi wannan a cikin bacci ne babu shi ba Qur'ani bane duk ka wannan baka samu sa Qur'ani na gaba sai aka ce shi ma da kansa sai ya ce walaysa fil qur'ani bayan ya ce ko yazo masa a cikin bacci kamar misalin hadisan nan na qudusi sai ce walaysa fil qur'ani babu a cikin qur'ani min hadha an-nau'i irin wannan nau'in wahayi Allah ya magana da annabi ga daga gaba da gaba babu irin wannan wahayi a cikin qur'ani babu in ji shi ba shay'un fi ma a'lamu in cikin sani na dai babu wani wahayi irin wanda Allah ya magana da annabi ko a cikin bacci a cikin qur'ani ko kuma Allah fake ne masa magana a cikin bacci ko a zahiri babu irin wannan a cikin Al-Qur'ani sai kuma idan ya ce na'am ya ce fa shi ma alamu a iya ilimi na sai kuma idan ya ƙara cewa na'am yukiru an yu'adda minhu akhir suratil baqara za iya irga karshen suratul baqara kuma a cikin irin wannan nau'i da ya ce fi ma alamu babu irin sa guda ne da kuma ya ce za iya sa karshen suratul baqara wacce ce kan suratul baqara ga shanta rabbana la tuwa guda biyu kenan amanar rasul amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin minhum wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا
mun ji cewa wannan za iya sa ta cikin mai Allah ne magana da annabi a cikin bacci za ta iya shiga mai Allah ne magana da annabi a cikin bacci shikenan sai aka fata cikin wannan da kuma suratu duha fata suratu duha ka wata والضحي والليل إذا سجي ما ودعك ربك وما قلي وللآخرة خير لك من دوني ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب دك وين ذا في شيغا cikin cewa wai Allah ne magana da annabi fa cikin bacci bari mu ji me zai ce magar akara da ibnu abi hatim domin ibnu abi hatim ya fitar ya rawaito kenan min hadisi ali bin sabit da hadisi ali bin radiya hadisin da ali bin sabit ya rawaita ya fitar qala ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah idza rabbi sallallahu alaihi wasallam gare shi ya ce sa'altu rabbi na roki ubangiji na mas'alatan wata bukata wujittu nay buri anni lam akun sa'altuhu ila ma da ban tambaye Allah wannan bukatar ta ba da da shi rubar roki Allah qultu kaman ka ce masa to me ya fada ne haka yake da na sani qultu cewa nay ay rabbi ya ubangiji ittakhadta ibrahima khalila kada da nan ibrahim ya zama khalilinka bada ne ba kuma cewa rawo bada ne to bada dai ko kallanta musa takliman kai kuma magana da nabi musa iyakar magana fa kala sai shi kuma Allah ya ce wa ya muhammad haba muhammad alam ajlika yiban fa awaitu kaji dai da duha shi goge to kuma zaka shi Allah ya ce alam ajlika yiban fa awa shi kuma wai ashe wai a cikin mafarki ne asali suka yi ko kuma kai da baki da baki ne suka yi ne da Allah ina da baki da baki suka yi ne kin shi ne sai ce alam ajlika yiban fa awaitu wa dallan fahadaitu wa a'ilan fa'agnaitu kaga shi irin nafi ke shi kuma fa Allah cewa wajarka dallan fahada wajarka a'ilan su kuma nan cewa suka yi alam ya jidika alam ajidika shi kuma Allah ya ce mana alam ya jidika na can to ya kai wannan zai zama wancan ba ka gane ba ko to ai makamanta ba ai bayanin musulunci ba sun ce ba Qur'anin ma'ana ne kai ba lafazin kowa ne yake samarwa an fahimci cikin su to Allah ya mana muwafaka sai aka ce wai kuma ya ci gaba da sai masa wa sharahatu laka sararak kaji ta inda nan da sharama ya fito wa haqattu anka wizrak wa rafa'tu laka dhikrak fala azkur illa zakarta ma'i na doka ga ambatan ka ta yadda in an ambace ni dole sai an ambace ka har shi la ilaha illa Allah dole a ce Muhammadu Rasulullahi to shi ne wannan dalili yasa wayancin surori da muka ambata su ma suna cikin surorin da aka ce wai Allah ne magana da annabi sa fitu fitu aka so kanta ko ta ka mu dai mu mutula kuran can ba annabi to mun kace wannan shine can to sai mu ce hadisin da malam wali kullun yake fara nan da yake cewa azza'il fil qur'ani kaga da sai a samu matsala ke to tunda in wannan shine to wancan dai ba shine wannan ba nan cewa aka yi a alam ajlika yatiman fa awaitu wa zalam faraitu wa ailan fa garaitu can kuma cewa aka yi alam ajlika yatiman wa wajadaka zalan wa wajadaka ailan kaji wa wajadaka wajadaka duka an samu wancan garin to ya aka yi wannan garin ya shigo na gaba kuma suka ce ai ya ce da malinku finnomi ko mala'ika ya zo masa a cikin bacci yi magana abinda mala'ikar zai gaya masa a cikin bacci shi kenan sai da mana shi ne Qur'ani kamar misalin kun ce wa irin wannan suratul kautsar tana ciki ila zalikal kautsar
wai na ɗaya ga kusa ita ma mala'ika ne ya zo masa cikin bacci ba ba mu ce mala'iku ba sa siffanta su zo wa ɗan adam a matsayin ɗan adam ba domin Allah ya ba mu labari sun zo amma ne ba wa annabi ba su ma na fatamasana laha basharan sauyiyar ko na maryam ya koma mata ɗan adam har mutane annabi Nuhu yadda aka yi da annabi Nuhu da su ko su ma mutane suka koma masa da annabi Ibrahim duk sun yi masa ba zai mutane yadda wanda ya sani duk da wani kira ganin su ya ce kala ita kun kawo mun karu ne ko to amma babu inda Allah ya ce mana sun zo wani mala'ika ya zo annabi a siffar dan adam ya dai gaya mana cewa shi din ya ga Jibrilu a siffar sa irin na Jibrilu ne har a cikin ka duba wannan jibi Allah zai ga mana gar ra'ahu ko nazalatan wala qadira mu nazalatan ukhra ya ma ka ba iya wannan lokacin ne ga shi har Allah ya ce masa ma ka zabal fuadu ma ra'ahu ko ma ka zabal fuadu ma ra'ahu to amma ban sani ba ko ka yadda aka ce mara ya zama dan adam ya zama sarfin mutum asigar mutum ko ka yadda aka ce mara Allah ya yi masa magana a cikin bacci yana mafarki kuma Allah ya ce ya tabbatar masa da mafarkin yana yi ko suratu nan kasan ma sai Allah ya ce masa ko nan kasa lagar sadaqallahu rasuluhu lagar sadaqallahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulanna al masjid al harama in sha'a Allah amina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafu akai ko suratul anfal ya masa magana akan yawan su ko Idirikahumullahu fi manamika qalilan wa law raikahum katiran la fashiltum wa la tanaza'tum fil amr walakinna Allaha sallam wa ja'alna ru'ya allati araynaka illa wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yazidum illa nufuran amma da Allah yake cewa Allah yana ga masa ya ba ya ba wahayi ya masa cikin mafarkin ba wahayi shine wannan da Allah yake ba mu bayanin mafarkin amma kuma me ne zaka zo ga yaba in ko akwai shi anan to Allah ne ga yaba ba ka da zaka yi amma babu shi anan ka nemo shi waye aiki ga kuma babbar matsalar duk wanda bai imani da Alƙur'ani ba da Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi aminu billahi fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir to abinda zai baka mamaki shi duk lokacin da baka yarda da littafin nan ba kai irin wannan imanin ba ko to baka da imani gurgurta me yasa baka da imani gurgurta baka taba ganin Alƙur'ani a yadda Allah yake so ka gani shi yanzu da zaka jawo mutum aya ka jawo masa aya ya ayyuhal muzammil qumil layla ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila yayi sako ma karshenta inna rabbaka inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa qa'imatan min alladhina ma'ak wallahu yughayyiru al-layla wan-nahar alima an lam tusuhu fataba alaykum wa qara'u ma tayassara min al-qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رشيد قلت يا نبي الله يبارك فيك
ya ce annabi kullu layla illa qalila ya tashi sallan dare a can karshe an ce min rabbaka yalan wannan ka ta kuma da min sosai ne a karshen sura an ce waki mu salatu wa zakata kana jawo ta yannan sai ce maka wannan sallan nafila ne kuma annabi kada ya ka wajabtawa a makka ba a sallah abinda zai fara ga yaro kenan sallan nafila ce ne da dare kuma annabi aka wajabtawa a makka ba a sallah saboda haka ka jawo sa ayan nan takarta cikin sura da take magana akan sallah wala tajhar bi salatika wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha wa batani baina zalika sabila kana wannan bayani sai fara dariya wannan ya bosami ba ai jahilai ne ai wannan ayar ta saukare a makka lokacin da annabi yake guya yake sallan nafila shi daya shine wai yana daga murya sai Allah ya ce masa kai kasa kasa da murya ka dena saboda in baka kafiran maka sai su kawo maka su gama da kai amma da kuma bari da aka wajen ta sallah aka fara yin sallah ai tuni daga mai yake yake wannan aya makka ce be dukaran da baka yi da Qur'ani na fulba baka da imani duk ayan da ka ja masa sai ya nema maka wata excuse yace maka a makka take a ka dare ya zamo menewa lumini ribatul kitabi ko wa yatuni nuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd wa ma jazaa'u man yaf'ala dhalika ذلك منكم إلا كنهم في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل أما شو تكرر لك مرة القرآن كاريكا كاتب ولا كاتب سوى لك يذكر أزياء مساء ولا تجعل من صلاتك سيئة شمكا أي ونن أي مخاف ونقو روي إلى مكة لما يشيك إيك يسلم دلما عدم تصلى مكة كغفا آية من شو أتي نكر شو سنوت المزمير فشو أكي وعائموس جمعي وآتوذ wanda aka ce su ne cikin addini ko su ne kuma domin da Allah ya ce wa amrul lillahi ya budu Allah mukhlisina lahu dinana wa nafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika to tun a lokacin a makka aka sauke su ya ga kuma surar makkiya amma kuma kana ga masa ne cewa ai makka ba sallah ai wannan sallah annabi kada yake nafila shi ma nafila ce da dare shi kada kuma yake ka kai ku da kai imani da Qur'ani ka san cewa wannan aikin na kan kowa kai kadai ne aya za ta zo kai da kai aiki da ita full yanzu wannan aya da ta zo ta alwala in kaje ka zo mota malik maliku cewa wai in mutun ya tashi a bacci ne zai irin wannan alwala ko in ka tashi a bacci ne zaka yi ta kawai nan ma ba wai dan da sallah ba kawai ka tashi a bacci sai ka dan yi irin wannan shine in daga bacci ka farka amma ba tana nufin alwala kai zai ba daga ran da ka bar wannan ginshiki da Allah ya ce rafa aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna to ba za ka taba yadda da alqur'ani ba ka yadda shi domin duk lokacin da aya ta zo sai ka ce ita in wannan takaitacciyar aya ce ina maganar da muka yi da kai ayan da ka jawo mana a farkon fara karatun cewa suka yi ma wawahiba ya ba rude duk mutumin da ya tunani cewa wa sai jannabu hal atka har a wannan zamani ana samun wannan al atka din rutatte ne kuma garadin ne yayi kuskure wannan al atka din Abubakar ne kawai kuma kan salata tsaya har ba ta bawa kan kowa ba shi kuma Allah ya ce Qur'ani sa li unzira kun bihi wa man balaga gaba daya foundation asalin imanin ne ma tsakanin ka da su babu saboda haka sai kaga yadda kai imani da alqur'ani in Allah ya faɗa kake iya yadda shi ba zai taɓa yadda haka ba shi sa zaka yi ta imani sai ka ce ba sa gane ayoyin ne ko ba sa karanta ba yana karanta ba sai ya fassara yana gama sai ya ce maka to amma ita wannan ayar a makka ta sauka a makka kuma ba a kaza shi ba zai taɓa ganin aya tana magana bane da shi a aya da akwai ayoyin da kawai annabi suke magana a kai kuma ya manta cewa idan da wannan ayar annabi take magana kai saboda shi aka saukarwa to ai gaba dai Qur'ani shi aka saukarwa kenan babu ayar da za ta yi aiki akan ka kai yi dan ba ni manta na taba gani hidan wani wasu sai masa magana sai ya ce ai ko mun yi magana da wani wa sai ya ce to ayar wai akan annabi ta sauka wannan ai ba akan ka ta sauka ba ka da ita magana ce masa shi kuma Qur'ani ai akan ka ya sauka ko tun da zuwa nan akan annabi kai suka sauka kai Qur'anin kai kuma akan ka ya sauka ha to in dai Qur'ani ya sauka kan annabi to kai in haka ne har ka kara rayuwar ka babu ayar da za ta yi magana da kai kenan kai duka zuwa kan annabi suka sauka to daga ran da ka bar foundation din imani ka tafi fa zai imanin ba zai taba zama daidai ba kuma haka sai kai ta mamaki to ina hankalin sai ta ba bai da imanin fa bai da imanin
baya ganin qur'anin a matsayin qur'ani yadda kake kallon qur'ani ba haka yake ganin sa ba yadda kake iya imani da qur'ani an ce maka Allah ya ce ka ji ka ga musu ba ka jin wani tsar a zuciyarka shi ba haka yake ba yana jira sai an ce dan dutse ya shirya yana jira mai Ibnu Abbas ya ce turjumanin qur'ani yana jira yaya mai ra'ayin bin Bas a jiki ko yana jira mai Ibnu Taymiyyah ya ce gome Abdul Wahhab ya ce a'a ai da su din al-Albani ya ce a cikin hadisi na kaza ya soke wannan ayar shike hadisi ta soke ayar kuma bai zo da cewa fara ta soke hadisi ba ita aya ma ta soke hadisi amma hadisi ce eh ai sun ce shi al-Qur'ani ahwaju ila sunna al-kitabu ahwaju ila sunna shi al-Qur'ani ya ji bukatar sunna fiye da yadda sunna take bukatar al-Qur'ani domin ita sunna ba ta zai ko ba al-Qur'ani amma al-Qur'ani ba zai taba gaiwa ba sai da sunna wallahi haka imanin ku yake gishikin imanin ma ke shi al-Qur'ani baya galuwa sai da sunna addini ba zai yi da al-Qur'ani ba amma addini zai yi ba al-Qur'ani haka zai gaya maka haka suke haka yake ba ke bara abin da zai fara ce maka in ka ce ka imani da al-Qur'ani to ya za a yi sallah ya za a azumi shi yana ganin addini ba zai yi da al-Qur'ani ba amma ya ta za a yi al-Qur'ani da hadisi ba tare da al-Qur'ani ba shi yasa bai san hadisi bai san al-Qur'ani ba ina ma ya ta da al-Qur'ani ai bai san shi to imanin kansa ba shi yasa a lokacin da za ka yi magana da shi daga ka fara magana da shi daga ka ji ya yi wata magana to za ka ajiye shi a gefe kar ma ku yi magana da shi saboda matsalar shi ne gaba ɗaya yadda kake kallon Qur'ani shi bai fa yadda da Qur'anin nan cikakken littafi bai ne a nakasashen littafi ne sai an nemo wannan support din an hada masa sannan eh sai an samu masa abun da lai bakin din sa to Allah shi to da muri al-Qur'ani yayi shi kuma mun tabbatar wannan littafi gaskiya ne kuma bai isarwa zuwa ga hajjia wani ne ciya kuma na tabbatar kai ma ka sani idan Allah zai yi tambaya ba zai tambaye ka wayannan abubuwan ba gaba kida domin duk abin da aka dauka addini yanzu gani yake wai wayannan sabon da in ka ce masa Abu Hurairah zai ce sab ya taba sahibi to fa in ka dai Allah fa ba zai tambaye ka wai Abu Hurairah ba zai tambaye ka Bukhari ba zai tambaye ka duk wannan abubuwan ba abin da zai fara tambayen ka littafin sa domin da littafin za maka hukunci za a kira ka ne gaban littafin har shi annabi za a kira shi ne karkashin littafin a nan yin an je littafin shi ne jagoran kowa ko ka yadda ko karka yadda ya rage naka ربنا عليك توكلنا إليك أنمنا إليك المصير ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين